gode wa Allah duk gashi fadawan nawa duk sun tafi gona. Assalamu alaikum. Sun yi ta gona wa alaikum salam. Waccan jakar. Malam Ibrahima kai ne wannan yaro dan gidan Malam Lawali. An kai da ni dancan ma Malam Ibrahim ma bai taso ba. Ƙara na kawo. Subhanallah. So nake ko abi min hakina. To ƙarawa ina cikin tafiya. Na haɗa dan malam. Daga barka da kawai ya zama cibi ya zama ƙari. Mari har guda dama. Dan malam Abu da na sani nake gaya ma. Ya shi guri ya yau kawai so da ke ni abi min hakina. Dole za a bi ma kaji. Dan ba zan iya hakura ba. Dole a bi ma kaji. Dan ɗau doka a hannuna yin sa na ce gwaran zo in same ka in ma bayani. Ba zan iya ɗaukar doka a hannuna ba tunda akwai hukuma shi sa aka ajiye hukuma saboda ni na ji daɗin wannan. Yanzu shi dan malam din yana ina? Yana nan ai dama na gaya mai ma ni nan zan zo kuma na san zai wahala haka zai zo. To ka kwantar da hankalinka. Wannan abu ne mai sauki. Zan sa a kamo shi. Ni zaman dirshan ma zan yi saboda ni a kamo shi. Ina nan ni sai an bi min haƙƙi. Sai ka gama Allah ya kawo shi. Ai zan ga irin aikin ku da yana yawan yiwa tana haka. Da za a ce mutum ɗaya kayi kyan kai da baka ɗau doka a hannunka ba. Ka san ɗaukan doka a hannu ba shi da wani amfani. Allah ya taimaki mai fada. Allah ya taimaki mai fada. Ana wannan kofa daga ina? Ƙara ya kawo. Ƙarawa ya kawo. Ƙarawa zai ka in ba ƙara ka ba. To ni ranke dade ina ruwa kai ka gallabu kowa kenan. Ba wai batun gallaba bane ranke dade. Allah ja da nan dai. Me ye dalilin da yasa kawai ina tafiya wai ganne mun magana. Ya sani. Daga magana kawai kai mai mari ha biyu. Ta ne mun magana. Fuska da fuska. Kadan ba ya gani ranke dade to. Karka da mu ina zuwa. Abinda nake so da kai dan malam Abu dan malam ko? Haka ne ko? Abinda nake so da kai a dokance na tsarin constitution inda aka tsara duk mari daya kaga dan yatsu biyar ne ko to 5,000 kuma kayi mai mari biyar saboda haka zaka kawo tara ta naira 10,000 mu dauka mu bashi yanzu ran kai dade ba yadda za a yi rama ba yanda za a yi rama ba maganar rama sai ka fi jin zafin ba da 10,000 duk inda 10,000 take yanzu sai ka lalubo ta ba za ka bar nan gurin ba kai dade ba da ko sisi amma dan Allah dan Annabi amun alfarma ran kai dade je in kawo ka je ka kawo ba za ka dade ba a ba zan tashi da yi sauri dole sai ka kawo 10,000 wallahi sai dai ka bani mai mai uku amma yana ga mutum ya tafi wajen awa biyu ina zaune a nan in ji hukuncin nan yana tsoron hukuma ai ya kamata a ce ai tafi awa biyu amma mun ce zai zo ai ni da faran ga yanzu abu ɗaya ma nake tunanin fa za a yi fa kawai abin da nake ganin za a yi a wajen nan shi ne kawai ran ka daɗe idan ya kawo kuɗin kamara no ni kamara hukumar ba ni ne ma ne ba ni kamaran